Jama'a salamu alaikum, ga labaran Afirka. Bar mu fara daga Najeriya, inda fiye da fursunoni 1,800 ne suka tsere daga gidan kurkuku a kudancin kasar bayan wasu 'yan bindiga sun yi amfani da wasu abubuwan fashewa wajen fasa gidan yarin. Sai kuma Mozambique, inda kakakin sojan kasar Shongo Vidigal ya ce an samu tsaro a garin Palma da ke da haɗaɗɗar mai wanda 'yan bindiga masu da'awar Islama suka kai ma hari. Bar mu leƙa Libya, inda Firaministan ƙasar Nariko Abdulhamid da Dibaiba ya yi maraba da Firaministan Italiya Mario Draghi. Sai kuma Kenya, inda fari ke addabar manoma inda suke lalata amfanin gonaki da dabbobin kiyo da kawo matsalar abinci. Fara ayyukan gona da aka yi na haifar da ƙalubale ga gwamnati wajen fesa maganin ƙwarin. Sai kuma da ƙarshe bari mu leƙa Ghana, inda ruwa ya koro wasu manyan kifayen teku fiye da 80 zuwa gabar ruwa a Accra, babban birnin ƙasar Ghana. Lamarin ya saka jami'an gwamnati fara yin bincike.